albishirin ku na ce duk ku fito ga alkhairi. Kamfanin Barde Technam ya zo da dimbin alkhairi. Tiye da na je na siyo data cikin Barde tamkar sari. Suka bani tilin data tamkar na sanyo jari. Suka ce na sanar a gari da na dawo za su yi kari. Lallai alkhairi ne Barde Tech ba mai inkari. Tafo ku ga alkhairi data mai tasiri. Only 1 gig nasu za ka yi TikTok kai insa kwarai. Albishirin ku na ce duk ku fito ga alkhairi. Kamfanin Barde Technam ya zo da dimbin alkhairi. Tiye ayyukan mu kala da kala ba iya data ba kawai. Cable subscription sannan har Go TV ranar DSTV har ma da Star Time ga electricity har ma subscription masu biyan wayar fee na hada da ne kofi. To a Barde Tech ne kadai za ka samu duk wannan kwarai. Albishirin ku na ce duk ku fito ga alkhairi. Kamfanin Barde Technam ya zo da dimbin alkhairi ciki. Albishirin ku na ce duk ku fito ga alkhairi. Kamfanin Barde Technam ya zo da dimbin alkhairi ciki. Albishirin ku na ce duk ku fito ga alkhairi. Kamfanin Barde Technam ya zo da dimbin alkhairi ciki. Albishirin ku na ce duk ku fito ga alkhairi. Kamfanin Barde Technam ya zo da dimbin alkhairi ciki.
Kaddara daya, kaddara daya. Kaddara daya, daya, kaddara daya, daya, kaddara daya, daya, kaddara daya. Ni da ke mun zamo daya, kaddara daya, ke kadai zan wada. Sannu Usman, Allah Ubangiji ya baka lafiya. Allah sa zakan jiki ne. Gaskiya dole mu yi bincike akan wannan lamarin, saboda mu gano wanda suka maka wannan aiki. Dan abin ba na wasa ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinka. A cikin zuciya ba wanda ya san kaddara. Sorry. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya lau. Ya gajiya mai jikin ne? Da jiki da sauki wallahi. Allah ya bashi lafiya. Amin sun ba ni. Har yanzu jikin nashi ba? To, gashi nan dai har yanzu bai samu ya farfado ba. Kaddara daya, kaddara daya. Allah ya bashi lafiya. Amin sun ba ni. Gaskiya ya samu raunuka sosai. Na. Amma yanzu fatan mu dai ya samu lafiya, amma yana buƙatar hutu da kulawa sosai gaskiya. Okay, ba damuwa to insha Allah. To ga wannan maganin asiya. Okay. Sai a bashi. To Allah ya bashi lafiya. Okay, amin, thank you. Masha Allah, mun gode. Kaddara daya, kaddara daya, kaddara daya, kaddara daya. Ni ba kai labarin Usman Gifted ne? Usman Gifted? Me ya same shi? Wallahi yana asibiti tun dukan nan da aka yi masa. Yanzu haka tun shekaran jiya yana suma ma ba a samu yadda yake. Wallahi na gaya ma. Yana can ina ji ko ya mutu ne ma ko ya ne? Yana can dai. Kamar ya mutu wannan wani kirin magana ne. Ka dinga faɗan alkhairi mana. Kai me ɗinka ne an faɗe shi? Dole sai wani abu na yi sannan magana kai. Ka bari sai an taɓa layin ka sannan kai magana. Wannan wani kirin magana ne. Dole zan yi magana saboda a makaranta ko ina an san cewa ya samu matsala an dake shi. Matsalan me ya samu? Ku kuke ɗaukan abu ku je ku kai ta wani mataki. Ba za a ga wani abu ba, in ba abu bai samu ba za a ga wani abu a kansa ne. Yana asibiti yanzu aka da haɗin bakin ka aka mar kenan. Da haɗin baki na
tun da hakan kake so a ce da hakan baki so daure min kai ya kamata ku tsaya mana me yake faruwa ne haka to ya muna magana tsakanin ni da kai yana so ko baki kai bayan yana zaune na tun da na zo na ma magana ne to ka je can ka je kai magana naka mana magana da shi na ta boka ne a'a salin da Allah malam kuma ka daina tofin ɗina kana goye masa baya kuma ya mana wanda ina ni ba na lura ne shi Usman Gibda ba da kai shi ba ya asibitin ne ba za a faɗi gaskiya a kansa ba kenan da gashi ne shi ma nuna labari wallahi wannan sai na tattaka shi wallahi kuma ne kai wannan ba dan sukul ba yana isa ina magana yana kareta ni danginsa ne a'a ya wuce ka bar sa ni ina daidai da time ɗinsa wallahi ina so a ban dama idan yaron ya zo a tafi da shi saboda wannan yarinyan ina ji da ita akan ta zan iya kashe ko nawa ne saboda abin da aka mata ta ya za a mari iyata waye shi don haka so nake kaban dama ya zo don Allah a tafi mun da shi saboda ba zan yarda da wannan gangancin ba Rajin Allah ina jin ka ya hakuri calm down dan samu wani ka zanna I'm sorry samu wani ka zanna ina so ka gane wani abu hasa shi rayuwa ba da ba ta kasancewa haka ne so kamar yadda ka ce wannan ya ce wurinka mu ma da ka turo mana makaranta da ka turo mana ita zuwa makarantar nan kamar ɗiya take a wurin mu so dukkanin wani abin da ya shafe ta ya shafe ni haka ne amma ka sani ban turo ta makaranta domin wani ya zo ya mare ta na sani dan saboda ina ji da ita na turo ta saboda dan a mata abin da ya kamata ne a makaranta ta ɗauki ilimi a makaranta kuma ku koyar tarbiyya kuke yi amma me zai kawo shi ya zo ya mari iyata bai hujja alhajin Allah zan sake nana ta maka ina mai baka haƙuri akan wannan lamari insha Allah za mu ɗauki hukunci yadda ya dace akan shi yadda in Allah da ba zai sake aikatawa akan wata ba ma ƴarka ba akan wata ma ba zai sake kwatantawa ba ina so kai haƙuri haka ne amma zan so a ban dama na yi amfani da iko da nake da shi karka damu insha Allah mu nan makaranta ne mu ne shugabannin wannan makaranta so insha Allah za mu ɗauki mataki yadda ya kamata I'm sorry please ina so kai haƙuri kai haƙuri a da sha ruwan sanyi in Allah da komai zai wuce amma iyata wanda nake santa na sani ba za kuma a zo ya mare ta kai haƙuri a da insha Allah wannan ya wuce za mu san matakin da za mu ɗauka ina mai baka haƙuri ba a kanta ba akan kowace ce ma kamar da na faɗa ma in Allah da haka zai saki ba please kai haƙuri wannan karka damu calm down alaji ba damuwa insha Allah wannan ai gware mare na yi na sani kai haƙuri amma in ba ɗau mataki ba ni zan ɗau hukunci da kai karka damu insha Allah a sha ruwan sanyi alaji shikenan ai haƙuri insha Allah ba karka damu mutuncin ka nake ba damuwa insha Allah thank you nagode masha Allah Lafiya Hauwa tun da muka zauna a wurin nan kina ta danna waya kin yi tagumi me yake faruwa? Ke dai bari Sa'adatu report nake son turawa tun ɗazu amma na rasa ya zan yi. Data na ya ƙare kafin mu shigo kuma zan siya wai kuma 1 gig 600 gashi kuma kwata-kwata 200 naira ne a wallet ɗina gaba ɗaya. Ai da kin yi min magana tun zaman mu a nan gurin da na baki kin siya. A'a wannan ai abu ne mai sauki ba sai kin sha wahala wajen sayan data mai tsada ba. To ya zan yi? Ɗauko wayarki, kama hotspot ɗina, ki shiga Play Store ko App Store, ki sauke application na Birthday Tech, za ki iya samun 1 gig akan ya 200 kacal. 200 kacal? Ƙwarai da gaske. Wow, Sa'adatu kalla? Wow, tabbas. Gaskiya Birthday Tech alheri ce. Da manhajar Birthday Tech za ka samu 1 gig a naira 200 kacal. Za ku iya duba sakamakon jarabawan kamar WAEC ko NECO sannan za ku iya biyan kuɗin wuta. Za ku iya subscription na cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTime. Ku shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Birthday Tech. Birthday Tech duniya ne. ya faru haka a makaranta kuma a ce ba za ki faɗa min ba wani kalan abu ne san a kanki ba abin da ba zan iya yi
a kanki kin san ba abin da ba zan iya ba in za a raba dukiya ta uku a sa biyu akan abin da aka muke rashin mutunci za a yi kai in duka dukiyar ne ma za a sata kai hakuri a zo wani ya mare ki a makaranta ke ba za ki kira miki faɗan ba wani kalan abu ne dadi tsoro na ji shi yasa tsoron me ina neman kuɗin saboda dan me ne dan ke ne sai ki faɗa mun in ɗau mataki akai amma sai dai in ji ahwai wani kalan abu ne to a kiyaye da Allah a kiyaye kar ki kare kirin wannan abu mai gida Usman gifted me ya faru da Usman ne me ya samu Usman gifted mai gida kai an yi ba wani abu ka sha ba ina ma magana wani Usman kuma Usman gifted ya mutu ban gane Usman gifted ya mutu ba Usman gifted din ya mutu Usman gifted ya mutu kai an yi ba wani abu ka sha ba ka tsaya ka mun bayani me ka sha ne wai Usman gifted ya mutu mai gida ka mun bayani wani Usman gifted ina ma magana ne Usman gifted na makarantar nan gifted kai ba za a samu matsala ba kuwa ina tunanin wani abu ka sha fa kai ka dawo hankalinka mana me ka sha ne wai me ka sha ne sai taso mu je da kuma na jakan nan taso mu je mu tambaya mutum ne ya faɗi taso mu je wannan definition din wallahi sai ya fita exam Allah ku in wallahi kuma da hankali sosai a kansa wallahi zai fita exam kin ga ƴaƴan sannan ma wallahi duk za su fito saboda malamin nan gaba ɗaya na ga ya mai da hankali sosai akan waɗannan abubuwa sa lura sosai ki faɗa kuma a ƙawayenki Hafsa mamana zo mana mamana Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dadi. Mamana? Ina wuta ake yi. Wallahi mamana. Gani dadi. To mamana. Har wani zai mare ki a makaranta mamana sai dai in ji awai. Fi sabilillahi mamana. Kin san yanda na ɗauke ki ba na son fushin ki ko kaɗan. Amma wani zai je zai mare ki a makaranta sai dai ake kira na awai nake ji an mare ki. Kai hakuri dadi wallahi ba na so in gaya maka ranka ya ɓaci. Mama na me amfanin neman nawa? Ina nema saboda dan in kare miki mutuncin ki da nawa. Duk wanda zai taba miki kimar ki ko ya mare ki ko kuma ya ci miki zarafi zan iya ɗaukan mataki ko da dukiyar za ta kare. In dai akan ki ne. Haka ne dadi amma kai hakuri. Insha Allah ba zai sake faruwa ba. Mama na. Mari ba. Ni fa da amare ki ko a taba ki gware ni. A zabga mun mari ya fi mun kwanciyar hankali mamana ban so a taba mun lafiyar fuskar ki ko kuma wani ko a ci miki zarafi dadi ka bari kawai ya wuce an mamana kai hakuri dadi duk abin da aka kara miki in dai na cin zarafi ne ko a ina ne ki daga wayanki ki kira ni ki faɗa mu in kika kira waya na kika jibe shi ba yi min text ina buɗewa duk inda nake zan dawo saboda in zo in kare miki mutuncinki mamana. To dadi insha Allah. Hakan ma ba zai sake faruwa ba. A kiyaye mamana. A kiyaye. To dadi. Na gode. To mamana. Mamana. Na'am dadi. Ka mun wannan shayin naki mara mai daɗi. Okay dadi. Zuciya kai ne ta zaba. Alan guru barka da zuwa. Barka da raka. Masha Allah ya gida? Alhamdulillah. Ya ayyuka kuma? Masha Allah. Masha Allah. Game da abin da yake faruwa a cikin makarantar ku. Na kes na wannan yaran da kuka koyi ba ku bayyana ba. Sai yanzu a makarantar ka principal kana nan a cikin makarantar ka har ana iya dukan wani har ta kai ga an kai shi asibiti. Sannan kuma an masa jina-jina. Kuma a cikin makarantar ka har muna zargin muna da su kuɗin da ana kama su da makami. To a cikin makarantar ka fa yasa ni yanzu na taho domin ji sauran bayani kuma a bani shi ɗalibin ta kai shi ofis. Wannan maganar da ka zo da shi a hakikanin gaskiya wasu haka ne wanda kuma wasu ba haka ba.
a kamar yadda ka ce an daki wani har ta kai zuwa asibiti, so wannan gaskiya ne, so amma mu muna nan muna kan bincike. No, dakata. Ba kwa kan bincike. No, dakata. Okay. Ba kwa kan bincike. Amma akalla kusan 2 week sati biyu da faruwar wannan abu. To amma yanzu ma kaga na zo kana zo bane daga sama ne aka bani comment akan cewa na zo. Ba wani mara din kaina bane haka kawai sa na zo. Abin maganar ta fita kuma ya tafi ta yi nisa ne. Ba yi je ne. To saboda haka kai yanzu baka da wani abu, baka da wani reason da zaka dafe mai duka ka ci. Ina so ka gane wani abu. Shi dukkan irin wannan abu idan ya faru, ina cikin makaranta ne. So hukuma ba ta da right din da za ta shigo kai tsaye ta ce za ta kama mai laifi ta tafi da shi. Har sai ina zuwa listen to me, har sai mun yi bincike, in binciken mu ya tabbatar mana cewa wani shi ya aikata wannan laifi, kuma sai mu dauke shi sai mu handle din shi. Yan sanda wato ku kenan. Amma ina zuwa bari in ga ma wani magana. Da mu da ku duka muna kwanda abu ɗaya ne, sannan ni bana so duk wani abu da zai taɓa kariyar makaranta. Yanzu wannan laifin idan na bar shi ba a ɗauki mataki ba, ni ma ya taɓa mu, garanti ya affected din wannan makaranta. Yanzu ka san me nake so? Ina so ka bani statement gaba ɗaya duk wanda suke da hannu a cikin wannan abu. So zan baka, amma wannan aikin mu ne. No. Mu ne sai mun tattara laifin. To ai ba za ka yi ba. Sai mun yi bincike. Ai ba za ka yi ba ne. Gwara mu ka bar mu mai aikin mu tun da ran Allah ya samu. Officer, kuma da na fito na faɗa ma wannan kesin makaranta ne. Ka fi so ina faɗa kana faɗa? No, in ka so hakan shine za a yi haka, amma ina so ka gane wani abu. Shi karan wannan abu idan ya faru, dole ne sai mu ne za mu yi bincike, mun bincike sai mu ɗauki mai laifi mu ɗauka mu ba. Amma haka kawai mu ɗauki mai mu ce muna expecting wannan shine ya laifi mu ɗauka mu baku, ba haka muke aiki ba. Sai ina zuwa. Sai mun bincike mun gane wannan shine mai laifi sannan mu ɗauka mu baku. To na ji. Ai yanzu kun yi binciken tun da akalla an samu tiyo da an samu sati biyu. Ba mu ba muna kan yi. Kuma sannan mun samu rahoton cewa wanda aka da kaɗin yana asibiti mare a hannun Allah. Haka yana asibiti. To amma ai an iya samun wanda aka da kawo kuma ba iya samun wanda suka yi dukan ba. Mu kuma aka bar mu zamu nemo su. Officer, I want you to know one thing. Shi kalan wannan abu idan ya faru, yanzu kamar yadda ka ɗauko ka ce an samu wanda aka daka, amma fa ba a samu wanda ya aikata laifi ba. So wannan cases din ina ga kamar ba iya nan kaɗai ba ne, ya zama wannan ka shiga wani topic kenan. Ka fahimce ni? Yanzu misali, bari na baka wannan ƙaramin misali. Yanzu kidnappers. Ba a san ina zuwa, ba a san wurin su bane. Dakata ina zuwa. Ai an san wurin su, wani bangaren abu na daban ne. Kawai shi kenan kamar yadda kace ba ƙwarsa bincike ba. Na baka kwana 3 zan dawo. Kawai ba na son wani magana. Okay, ba damuwa, you can go. Kaddara daya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barak. Ya gajiya Sadiq? Ya yau. Ya fama a kokari? Lafiya kalau. Ya abubuwan dai? Wallahi lafiya kalau. Shiru. Wallahi shiru. Ya kullum. Shukul alhamdulillah. Ai kyau. Wato Mubarak abin nan ya fara damuna fa. Subhanallah, me ne fa? Wallahi wannan lamarin yarinyar nan da muka samu matsala da ita a makarantar nan. Okay. Wallahi kawai sai ga kira daga wurin shugaban makaranta. Inna lillahi wa inna Wallahi abin da ban taba tunani ba. Kai kaga yadda mahaifin yarinyar nan yake yi. Har babanta ya zo makaranta? Tabbas. Subhanallah. Wallahi abin da nake ta cewa ina ta jiya wannan abu. Ni ba wannan bane ma abin jin. Babban abin jin ka san mu talakawa ne. Wannan gaskiya ne. Iyayenmu ba su da ƙarfi. A dangane da babana yanda ya shiga ya fita, yi kokari ya sa ni wannan makarantar. Idan aka kore ni daga makarantar nan yanzu, me zan je na ce masa? Kai, maganan ya karfafa kenan har maganan kora? Me ya kawo kora? A yadda baban yarinyar nan yanzu, komai zai iya faruwa. Subhanallah. Wallahi duk na tsoraci wannan abu. Tun farko sun da nayi tunanin haka, ina tsoron me zai je dawo. Ni da ka bar ni da tamare nan da ka bari. To na yi tunanin haka ne. Subhanallah. Ban yi tunanin hakan ba. Kawai gani nake nema zuciya na ya tafasa lokacin da na gani yarinya wai mace ta sa hannu ta rubuta. To amma kai har na rasa ma ya kai na ɗau caji me zan ce. Subhanallah. Yanzu
gaskiya kamata Mubarak mu san me zamu yi akan wannan al'amari. To amma kai kana ga ba za mu je mu ba da haƙuri ba? A gurin na ta ba mu shugaban makarantar haƙuri, amma ta kai ga ya ce mu fita masa daga ofis. Subhanallah. Yanzu ya zamu yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da kyau mu je mu yi tunani da kyau mu ga me ya kamata ne akan al'amarin, kar mu zanna haka. Wannan gaskiya ne. To amma yarinyar ba za mu je mu same ta ba ta haƙuri ba, kana ga haka ba zai dan kawo sassauci cikin lamarin ba? In muka je muka sami yarinyar muka ba ta haƙuri. Dangane da kuma yadda take dan bibiya na kwana biyun nan. Wannan ina ga kamar haka zai gaskiya ka samu mana solution mu je mu. Ita za ta dan sassauta abban nasu. Ji. To ba matsala. Wannan abu za mu ta ubar ya ta banza da. Dole ne wanda ya aikata wannan laifi ni bincike mu gano inda yake, da suka aikata ma wannan abu a wasu Abdullahi Jumana. Yawa sa. Na'am, ya ne? Lafiya kalau sa. Kana lafiya yau? Alhamdulillah. Masha Allah. Dukan tambaye ka mana. So sa. Baka da masaniya akan wanda suka da Usman ne? Sa na kalli dai kamar kin ji shi na kalle shi. What? Kin ji shi. Din ji shi? Sa. Ba zan yi mamakin haka ba. Saboda na san group din su ne kada za su yi aikata wannan lamarin. Ba sai haka. Ni ma ne mamaki da na kalle su. Dan kilin nasu nan ce to ina ga akwai wani matsala dai. Karka da mu ai arena sai da na saka saboda dubun ta'addanci a cikin makarantar na click din su nan su kada suke haifar mana da wannan matsala a cikin makaranta. Cikin makaranta ko suna majalisar su. Sana ba su ne ina kaman za su dan bita ne da yan basu a ciki. Babu da barin jan same su. To shi ka dan sa. Thank you, babu damuwa. Kaddara daya, kaddara daya. Malam ka shanya ni, ka cire kuɗin mana, ina da aiki ka tsaida ni. Ni ma fa kai nake ta jira. Ni ma fa kai nake jira. Haba bawan Allah. Ba ku ga duk kokarin da nake ta yi bane? Ku fa nake ta yi wannan din, amma tun ɗazu abun yaki ina gani network ne babu. Kai ma Malam Musa na sha faɗa maka hanyar da zaka bi don gujewa sanya data marar inganci. Da manhajar Bardetek kadai zaka samu data mafi inganci wanda ba zai baka matsala wurin kasuwancinka ba. Bardetek? Ƙwarai kuwa, ni ma fa da Bardetek nake amfani. To ta yaya za mu samu kenan? Ka shiga Play Store ko App Store ka sauke manhajar Bardetek. Da manhajar Bardetek, 'yan kasuwa za ku samu sauki wajen yin kasuwancin. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar waye ko neku. Za ku iya TV sub kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ko kuskure kuka yi wurin sa kati kuka saka da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi. Sa'annan kuma za ku iya samu a duk wani handles namu kamar Instagram, Twitter, Facebook da ma TikTok. Muna da customer care masu sauraron korafe-korafe a kowane lokaci. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Bardetek. Bardetek duniyar sauki.